ruwan shi nake ni da kuɗi wannan haka ne ɗan ƙauye ko ɗan birni so bai dubawa haka ne. Ɗan manya, ɗan manya, ɗan manya. Da so samu ne a ce ni da ke ne zan aure. Ke to babu komai za mu yi magana insha Allah, ina da baki. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Barka ku da zuwa. Assalamu alaikum. Lafiya lau. Assalamu alaikum. Lafiya lau. Barka ku da zuwa. Lafiya lau. Ya ɗalibai. Alhamdulillah ɗalibai. Ya kwaro kuwa. Okay, Malam Haidar barka da zuwa. Lafiya kai yanzu zama da ni irin wannan lokaci haka. Wallahi magana ce dai muka zo da ta mai muhimmanci. To shikenan ina je ka. To. Dama Probus abin da ya kawo mu maganganu ne suka zo da mu akan ɗalibarka. Okay, ɗaliba ta wace ɗaliba kenan? Wanda muka zo ran nan aka yi mata a wurin haka. Ka ba ta a wurin da muka zo taron makaranta da aka yi. Okay, kai da Buba kenan. Yaya mai hankali. Yawa Probus ita muke magana. Okay, kai da Buba kenan yariya mai hazaƙa kenan. Tana da hankali. To ai shi yasa ka ga na taso ya zo hannun domin kan maganarta. Saboda abin da ke faruwa gani lokacin da ake ba da aure da tun ma kafin lokacin na ganta. To da yake ba mu samu dai mun haɗu da ita ba. To sai kuma zuwan da muka zo ba da auren ya sa na ga ta anan na ƙara jin ma dai ina son ta sosai gaskiya. Saboda abin da ke faruwa na ma bi ta lokacin da aka tashi makarantar na bi ta a baya amma ta ɗan yi na irin taurin kai ne ka san mata da aji ba kowace yariya in ziyara ta gari ce bata cika so a tare ta kan titi ba. To shi yasa na ce to bari mu zo hannun na san ka san komai dole information na ta ka san shi ana. Shi yasa na zo kai mana kwatancen location ɗinta da ko inda ne za mu sami ta da gidansu da sauransu. To ai wannan magana da Alhaji ka zo da babban magana. Amma dai zan so a ce da gaske kake wannan magana. A cikin zuciyata kawai. To in dai kawai da gaske kake wannan abu ne mai sauki ai. Alhaji gidansu na nan can Abdurrahman gaban babban kotu. Duk wanda ka tambaya ko da yaro ne ina ya gidan Alhaji Buba ya san gidan. Insha Allah wani daga cikin kake za ka iya zuwa da ka samu baban ta komai zai zama setting. Shikenan to Probus ba da mu mun yi asaba kuma ka ba da gudunmuwar ka 100% kan wannan hidima. Insha Allah Allah da mun gode. Allah ya zama da Alhaji. Allah ya insha Allah ka ce da amma fa inda Allah ya sa nan da gaske yake lalle da ya dacen mata saboda yarinyar nan gaskiya ko ni na dai tuna amma dai to ita ma za ta dacen miji saboda akwai ɗan hannu a hannun shi gaskiya akwai kuɗi da gaskiya shirin yayi daidai haka Allah ya bada sa'a Dama ai abin da ya kamata ka gani wannan hanyar ya kamata mu bi wajen neman location din yarinya. A za mu samu da Yanzu abin da ya kamata mu je can din. to shikenan bara. Yanzu mu kai mu koma tun da an musa mu ji cewa an bari su mun abin nan da yawa kan mun wanka. To shikenan. Wanka na gani mu tafi kawai ko? Abin da ya kamata kenan amma ai za mu je gidan gona an jima ko. Insha Allah. Na ya Za mu ci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abba sun yi ƙoƙari. Yawwa Kairat. Sannu fa. Yawa. Abba ya da kawo maka na yi karibin da aka bani a makaranta saboda wadda ta zama gwarzon wannan shekara. Na'am kai to masha Allah. Masha Allah. Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lallai Kairat kun nuna min kun ji nasihar da ne muku.
gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Yanzu ke ce gwarzuwar ɗaliba ta shekara a wannan makarantar? Ni ce Abba. Alhamdulillah. To shi ɗin wannan menene kuma? Na ji shi da nauyi ne. Ƙur'ani ne ko? Abba ba Qur'ani ba ne ba. To, menene Khairat? Ba kwamfuta ce fa. Au, to. Wata hanya ce mafi sauƙi shi ma da za mu iya ƙara karatun mu a kai. Na'am, to alhamdulillah, masha Allah. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Allah ya shiga cikin lamuran. Gaskiya na ji daɗi Khairat sosai, kuma kun nuna min abin da na faɗa muku da kuma tarbiyyar da na baku, lallai duk kun yi amfani da su. To Ubangiji Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da juriya da hazaƙa. Ai na tabbatar da insha Allah kamar yadda muke addu'a, to in dai ba ku zama na ɗayan ba, insha Allah ba kuma za ku zama na ƙarshe ba. Saboda ni muna addu'a ba dare ba rana ko kuma kuna karatu kamar yadda na umarce ku. Kuma na tabbatar da cewar Allah zai shiga cikin lamarinku. Domin dama Allah ya ce ka tashi ne ya taimake ka. To da ni da ku duka mun tashi. Ubangiji Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Allah ya sa ya zama shi ne silar taimakon al'umma, ya kuma zama shi ne silar taimakon addinin musulunci. Allah ya yi albarka. Allah ya yi albarka. Masha Allah, na yi farin ciki wallahi sosai. Alhamdulillah. Zai nuna mu inna. Alhamdulillah. To ita kuma ƴaƴar ta kifa ko ita da sauran lokacin su? Da sauran lokaci. To masha Allah. Ita ma Allah da za ta samu nata insha Allah. Allah ya sa. Allah ya muku albarka. Madalla. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah majere ku. Dama Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Alhamdulillah, lallai na tare da Allah ba ta biya. Allah ya ƙara shiga cikin lamarin yaran nan, Allah ya ba su mafita, Allah ya ba su kariya, Allah ya ƙara musu basira. Alhamdulillah, masha Allah. Tono ga dargayan don yin sade da horo ga dargayan. Hello, mai ganga ya gudu, ya mai gan. Salim. Salim kuma nan. Khairat, ki ce a nan unguwar? Ni ce. Me kika zo yi nan? Inda cire face mask ɗin. Na zo gidan wata gwaggon mace. Ok, lafiya ne ko? Lafiya ƙalau. Ok, ya yi kyau to, ya su umma fa? Lafiyar su ƙalau. Ni na wai na je nan wani gida ne don na je karɓo kuɗin ruwa shi yasa na abin nan. Na biyo ta hanyar zan wuce sai gaki. Ina na fito ne sai na hango ka. To sai ina yanzu. Gida. Na ga kamar da magana a bakin ki Khairat. To, ba na ce ba. Amma don Allah ba wata magana ba ce. Ina son wata magana da kai mai muhimmanci ka zo samun gida sai mu yi magana. Ni kuma gida Khairat lafiya? Lafiya ƙalau. Sai na ga kuma na kan zo kullum duk da na zo bai sake faɗa magana ba sai ko sai yanzu maganar ta taso ne. Magana ce don mai muhimmanci sai sa nake son ka zo sai. Shi kenan Allah ya sa mu ji alkhairi yanzu gida gidan? Ok, mu je in taka miki saboda yan iskan hanya. Kin san ya kamata a ce ana ba ku tsaro. Duk da na ga malam na iya bakin kokarin shi akan ku. Haka ne. Doma yanayi ne ya sa na je kin san mutane yanka ne kana aikin wahala ka kai masu ruwa su rike ma kuɗi shine dalilin da ya sa na fito na je su bani kuɗi na. Gaskiya ne, har hakin kai. Kin gani mutanen ne yanzu in ka kai masu sai su rike ma kuɗi ba sa ganin cewar kai aikin ƙarfi kake wahala kake yi. Ina mamakin al'umma wanda ke wahala wai ka rike mai hakkin shi wanda an fi ana Allah ya ce duk wanda ya ma aikin wahala kan zufar shi ta bar jikin shi ka biya shi hakkin shi. Haka ne kyau ya kamata duka an so hakin kan ne ai. Na yi kyau to Khairat ko mai kenan ni zan zo in ci. Ka shi kenan ina jiran ka. Ko mai kenan Allah yadda zan zo karki damu. Ba ki da damuwa. Na gode. Sai an jima a gaishe da su malam. Za su ji. Sai an jima.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. manaja. A sabon gari da Alhaji. Manaja ya gari. Ya yau. Da Alhaji kwana biyu ka daina shigowa, ka guje mu kwata-kwata ka ɓoye, an daina ganin ka. Koko lafiya? Wallahi ka san manaja kwana biyu. Wallahi na yi busy ne. Shi sa shi ne ce to yau bari mu zo sai mu kawo ma ziyara koko. Gaskiya ya kamata. Ka san mutumin nawa ya riga ya yi busy ne kwana biyu gaba ɗaya al'amuran sai a hankali. Ba dai a magana kawai. A gaskiya dama su Yanzu dama dai ka haɗa mana dai abin da aka saba a Okay to. haɗawa insha Allah. Okay to ba damu. Ya gama haɗa. Zan na shigo da ta. Mu zauna. To mu je ko. Bismillah. An san Wai Haidar tun da muka shigo gurin nan na kana ta tunanin me kake ni? abin kenan. Ka sani ne Ina saurari. na kosa gobe ta yi. Na kagar gobe ta yi. Amma dai Haidar banda abunka Saboda na kosa in je in ga mutum ne. haka ne amma banda abunka da yau da gobe ai da ɗaya ne wajen Allah. Haka ne amma kai ka san abin da kake so. Idan aka yi ma abin da ɗin shi ka san dole za ka ji murmurin ka gashi. Tun da muka je furo sai muka kwanci wurin da kawai na je kawai. Ai na ga alamu. Kawai ni bai ma tun jiya na so mu ta yi wallahi. Ai na ga ko wajen tukin Amma nan kuma- faka ka kawo mu gurin Sai nan. dai ba da kawai. Amma Allah ya kawo gobe da wuri za mu je gurin nan insha Allah. Ba matsala. Ai da yau da gobe da ɗaya ne wajen Allah. Wani ji an gama haɗa. A insha Allah mun samu an kammala. Mu je kawai. Yawwa gashi. Yawwa. Misali ya kammala. Insha Allah. To yanzu nawa ne kuɗin gashi ka abin nan sai ka Okay. ce gaba. To ba damu. To amma me filin? Ah, to ai ka sani to wannan tsawon ne wanda ne ka sani wanda kake cewa. Okay. Shi ne zaka bai mai kakar. Yawwa gashi ya fito. Manaja. To thank you manager. To ba damuwa. Insha Allah. Ko me kenan? Sai na dawo. Insha Allah. Sa'an ta kai hoton kalin ne ma kika ɗora a saman sikirin shi ne? Ka san shi ya kai haka a zuciyar ne? Yarinya kenan ba za ki gane ba. Sai shi ya kai wata mataki da ba zan iya misalta miki shi a zuciyata ba. Sai ta kai na ɗora hoton shi a fuskan wayana. Ranar kawai na ce ya tsaya a mashi hoto saboda ina son dinga ɗebe min kewa. Gaskiya Allah ya taimaka. To ya kiyaye ga abin. Ya ba da citta. Shi kenan. Kin san ni? Sai kin faɗa. Har na ga wannan ranar ta musamman da za ta zo mana ni da Khalid. Da za mu farin ciki da wannan ranar sosai. Gaskiya ne har kin fara wannan tunanin tun yanzu? Tun kafin a je ko ina? Soyayya kenan ba za ki taɓa ganewa ba yadda nake son Khalid a cikin raina. Ke yar uwata ce, babu abin da zan iya ɗora miki a rayuwata. Khalid duk abin da ya mace take nema a wajen miji ko saurayi, Khalid duka ya haɗa. Yana da ilimi, addini da na boko, gashi kyakkyawa, fari dogo. So duk ya haɗa abin da kowace mace take bukata. Gashi kin ga sanadiyan shi har na ɗauka wata saboda karatun da yake ƙara mana. Kawai sai sa gaba ki ɗaya ya kwanta mu a rai. Kai dai kawai dan dai kin kamu da san shi ne ko sai ke ganin wa'annan abu. Ke za ki fahimta nan gaba ba da daɗewa ba. To shikenan Allah ya taimaka. To amin an da kawai da za ki dinga mun kenan. Shikenan. To ko ke fa? Mai da ana ɗan samu min ruwa a waje in sha. Ok to shikenan an ta kai. Ha. Allah ya gani ina son wannan bawan nashi. Allah ka bani Khalid. Allah ka mallaka min shi. Amarya lafiya? Me ba? Muna zaune cin ɗan sai last night kake ce amma kana ta amfani da caji da data amma ni tun da To garin ya? wajen da nake kai caji ne ba ta gida ma ka bani da baki ɗaya ba Wai kina nufin idan na bar gida ba abin da yake kawai abin da nake ko kallo. ya kake yi To kin ga nan ko da ya shago. Ya shago.
zan yi kallo na in yi cajin ga caji enough. To idan ne cajin wayata kusan 24 hours caji na yi. Ba ke kullum ba ruwa yanzu wasa ta kuna da gida wasa ce. Gaskiya bari dai yanzu in ji wannan sirrin da wajen. Ai burin ga wani gaskiya idan kina buƙatar caji ko data ko ki tura fim series manya indiya mai ko wani irin fim ne idan kika je wajen awwal zamura kin wuce wuri kin ga awwal zamura duniyar caji kuma duniyar data sannan duniyar ture-turen fim waka da sauransu. Ka ce ni shi ke nan faduwa ya zo daidai da ai tuntuni ba ki mun magana sai ai tuntuni ya kamata duk ki mun magana so ni bai tsana haka kike kasancewa wa a sha kike kasancewa to gaskiya daga yau zan nuna miki inda shagon awwal zamura yake domin ki samu komai cikin sauki da rahusa. Assalamu alaikum. Kamar yadda yan wana suke muku bayani na electronics, TV, kayan sola da fanan duk ma da su. Shagon muna nan a bayan tasha mota da ke dan dime lungun yan manja layin yan kalanda opposite dan baba video center. Akwai data ta kowane irin sim sannan kuma mai buƙatar cajin waya ne ko batir power bank bluetooth duk wanda kake buƙata za a mashi cikin farashi mai sauki kuma da rahusa ko mai quality. Da kayan mu ko oda za mu kai maka duk inda kake buƙata inda ka kuma kake so. Awwal Zamora jama'a kar ku Awwal Zamora duniyar caji. Sannan Awwal Zamora ya kware wajen tura fina-finai kamar Indian film, Hausa film da sauransu. Awwal Zamora duniya ne. Assalamu alaikum, ni ne naku Awwal Aminu Zamora, manaja a kamfanin AA Zakiru. Kamar yadda abokan aiki na suka faɗa maku, muna sai da data, muna caji, muna tura fim, kai har da ma POS din muna yi a kamfanin AA Zakiru. Shagon muna nan tashar kaji daidai yan fura, za ka ga yana nan yana kallon ka. Za a iya tuntuɓar mu a kan lambobin wayan mu kamar haka, 070 6976-7776 ko 080-3830-2600. Mun gode. Shigowa local area sai a hankali gaskiya. Wallahi ka san Wallahi gaskiya local area. Allah ba a magana Ya lallai ga masallacin nan. Wala kuma ina ga to ko mu gangara can kwai. Lokacin ya gina to a gurin ina da gidan bai wuce can gurin gaskiya. Lallai abin da za a yi. Haka yana wujewa ta. Dan shiga nan kaɗan kawai. Allah sani ne. To, amin. Assalamu alaikum. Allah na kira cin wani Ta gari ne. Ya yaji. Ya gari. Ba la tambaya muke ne. Wannan gidan su wannan buwa. nan ne. Lallai nan ne. Da Allah ka dan yi magana. Kana ji ne? Ina ji. Mu wajen wata kairat ne a nan gida. Ko ka san ta da Allah? Ba an yi kairat ya ta ci yin mu ɗaya ubin mu ɗaya. Ko ki aka ce yake ne? Ya ta ci. To alhamdulillah masha Allah. To ina son da Allah ka dan yi mana dan karamin bayani haka akan ta saboda domin Allah mun dan je makarantar su na kamar dan wakilci mahaifina a makarantar su da kuma na ganta na yaga da hankali amma yana son ka dan ƙara min bayani haka game da ita. To gaskiya kai da tuntun ya kirkice saboda ni uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya da ita kuma ba ta da matsalar komai shi. To masha Allah yanzu wani taimako za ka yi mana Allah. Ina jin saboda ni domin Allah gurin ta muka zo. Tun daga can cikin gari muka zo hannun tsere domin aka zo da kwatance hannun domin mu zo mu ganta. Ya za ka ɗan taimaka ka ɗan yi mata magana. Dan taimaki mu ba Allah.
ba to mun gode fa. mun gode sosai to ka san shi ne mun taki sa'a ba magana wallahi ya ba ba mun samu gidan mun samu kalli yadda muke so ma gaskiya yarinyar nan akwai alkhairi a tattare ai da Allah ya da ni na ji yanayin zuwan da muka mun samu sa'a ga kaninta ga gidansu ka kuma kan nuna ta kasan dole mu rike shi saboda yaron nan na ji shi wannan hada hada gane alheri zabi ka san wanda yake shi alhisani wal imani ni kana ne na tunanin bare yake dole da zuwa shi shikenan gaskiya dole ne gaskiya yau mun taki sa'a ni na dan ware da zuwa fa yau wato yau an ce ga ta nan zuwa yau wato mutum ya gama na zai to ya bare a dan abun nan zuwa zuwa wannan sai ka to ai haka a aje kama da ma Allah ya ƙara arziki da aboki na zo mu tattafa godiya a ku ne mu ya mutum ya ɗaura ga ta nan ta kawo ga ta nan kai ya ɗaura wanka Assalamu alaikum. kada ka sauran Baka. wanke da gida Lafiya kalau ya aiki. lafiya lawa garin Lafiya la. kana yi Kalau. Lafiya me ya kawo ku? Ta kusa kuma gidanmu. to kin san an ce garin masoyi ba ya nisa idan soyayya ta kai soyayya zuciya kamata ya makwatancin inda masoyayya ka take kai ba ma mu fara da gidan ku Me ya kawo ku waje? to abin da ya kawo mu wajen ki ba na abu bane ba kuma kin san tatsuniyar gida ba ta wuce ta koki tun ba yanzu ba tun kafin mu haɗu da ke a makaranta inda aka bayi kyauta mun taɓa ganin ki a wani guri amma mun zo ki ma ba kin ɓace mana to tun a lokacin na ji baki da ban ga fuskan ki ba bayan ki kawai na gani irin tafiyan ki haka ya abin da ki amma na ji baki da kin kwanta ma a rayuwata bari zan fito da miki komai baki da kawai son ki nake ina son ki har cikin zuciyata Me ka ce? me yace ciwo ne ina son ki To gaskiya ka yi haƙuri saboda akwai wanda yake cikin rayuwata kuma yake cikin zuciyata. Dukkan yarda ta na riga na miƙa mishi. Ba za mu iya miƙa ma wani ragamar soyayyata ba. ina ji na abin da kike so ki fahimta shi ne ita soyayya tabbas in na ji kin ga mun kin ce kina son akwai wanda kike so gashi gashi ne ni dai ina son ki kuma ina son ki kuma Allah ya da sai na mallake ki kuma Allah ya da sai na aure ki Kake gani? To an ne ɓaci wannan soyayya a hannuna gaskiya ban rasa ba ma. Babu shi. Saboda na riga na gama sallama min komai da komai. Ban ji zan iya ba kowa ba. to kawai dai ba riga na shigo da yake wani ba sai yanzu na shigo da yake ki ba ni nan da kwana biyu in Allah ya da na shawo hankalinki sai hankalinki ya dawo kaina Gaskiya kana bani mamaki kana ban dariya. amma tambaye ki amma kuma ko da shi wanda kike so din ne ko ba kuma shi yayin shi wanda yake so din Wannan nake so? Shi kake so ka sani? ina son da yayi wannan da sa da har zan zo da ni ki ne miki wulakanta na kai shi ni ke ba ka so na shi ke so Na musamman ne a rayuwana. Ta haka ba sai ka ji ba waye shi, ya yake, kawai na ban raina. Soyayya ta dai tashi ce shi kaɗai. Ban ji zan iya ba wani ɗa namiji ba. zan san shi akwai lokacin da zan san shi yanzu bai wa Allah ke san waye wannan to ke san waye shi ke san waye mahaifin shi to To ban damu da ko shi waye ba, ko waye mahaifin shi ba, abin da nake so shi nake so. Kuma ban yarda da kaskancin shi ko kuma talaucin shi ba, shi nake so. Ba shi ɗan wani ba ko ɗan mai kuɗi. tun ba nan take ba kai lokacin da ya ga miki akwai lokaci ki jira lokaci To shi kenan, Allah ya kai mu lokaci. a kai Khairat sai nake gani haka Wani fa? ma ba ko rayuwa ce abin da yake magana assalamu alaikum alaikum assalam
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya lau su mai an wani lafiya? Lafiya ƙalau. Malamin na gida kuwa? Wallahi ya fita. Na zo karɓar kuɗin ruwa ne kwana biyu ban zo na karɓa ba shine na ce bari in zo in karɓa. Wallahi ya fita bai daɗe da To da Allah in ya dawo a gaya mai. Zan abin nan zan zo in karɓa. Zai ba ya kira. Khalil. Ya haka yi. Na za ka jira Allah. Allah ya kalla malam. Ni abin da za ki faɗa mai. Ka fahimci ni mana dan Allah. Sai a rayu fahimci. Ina ban san me ba. Yanzu ranar nan me kika gaya min kan wannan? Me kika gaya min akan shi? Sai in za ki zo kuma yanzu ki rika gaya min maganganun da ba su bane. Sai a za in fahimce ki. Kai ka fahimce ni ban san ta aka zo nan ba. Ranar nan a gaba ya ɗan kuɗi ya baki. Yau kuma in bai shi kofar gidanku kuma ki rika ce min wai baki san shi ba. Ta yaya za in fahimci in lamunci haka ko kuma in fahimce ki. Bayan da za ke fa kike min alƙawarin cewar kin ba za ki ba wani zuciyarki ba sai ni amma yanzu kina ganin ta yaya za a ko dan ni wannan wani abu ne kika fara azama su. Kamil ba haka ba ne. To ya ne. Lafiya ba an tuka ne. Na ga kin da lafiya kala kuma yanzu kin dawo kina kuka. Magana da ke ta tunda ba za ki faɗa an bara in jin gawa. To yi so na. Kin faɗa ni. Me fa? Sai su ne. Sai kin faɗi. Ina waje ne tare da ɗan mai makarantar mu inda ya zo ranar nan. Kawai kamar da ya zo ya wuce. Ba ki ji maganganun da ya gaya mu marasa daɗi. Abin bai min daɗi ba. Yaushe ɗin son ke yake yi da ya zo? Ina nuna ka amma na ce ina da wanda nake so. Yaushe karin ɗan ba ki faɗa mishi bane ba? Ka kasa fahimta na. Ba zai fahimce ki ba saboda na ga kamar yana son ki sosai. Kiyya zai yi. Kawai abin da ya dace za ki kirawo shi ki fahimtar da shi. Hakan sai ya fi. Don ba zai fahimce ki a yanzu ba. Maganin zai fahimta? Zai fahimta. In kin mishi yadda zai gane. Mu da ya zo gida mai yanzu ya amsa. Ya zo gurin baba ne zai karɓi kuɗin ruwa kuma ya zo gaskiya baban ba shi hannu. Shi sako da ya shigo sai na garin shi kamar ya ɓaci nake tambayarsa amma bai faɗa min ba. Ya ce babu komai. Ba ni mai ikira ba in shi. Kina kira ki daga sama ya za a iya daga yanzu ran shi na ɓaci. Ki bar shi sai ya sauko kin neme su. Amma kake faɗa min in abin ne fa. Shi kenan ba damu. Na mutum ya ne? Lafiya lau ya ake ciki. Lafiya lau kana ta nan? Bayan na ya tsaye kafin. Allah ya nima na baro a ɗayan falon ne na ce bari in shigo wajen ka. Ai kawai ne kawai so nake samu guri kaɗai kawai zanna. Ka san tunanin ce na ka rage tunani. Ya kamata ka rage tunani saboda dole ka ni kan yarinyar nan. Tunda nake duniya ban taɓa tunani irin yawan tunani irin kan yarinyar nan. Amma Haidar ka manta maganar da muke da kai a gidan gona? Kai ke gaya min ba kalan macen da kake so a nan garin fa. Ka manta ni? Har muna firar da kai magana zuwa Abuja kai macen da kake so dole sai Abuja. Na gaya maka so ba haka yake ba. Fa ba Haidar.
domin Allah ne shawarar da zan baka haida kamar ke ka rage tunani domin Allah saboda kar ka zo ka jefa kanka a wani hali. kamar kana ji Ina jin ka. ni kaina ban taɓa tunanin cewa wai a nan garin zan samu yare da ta ban wahala irin haka ba. Na yi mamaki, na yi maganganun da na faɗi a baya sai yanzu nake da na sanin me yasa ma na faɗe su. To ai sai da na gaya maka. Saboda ji nake ba zan iya rayuwa babu wannan yare ba. Kai, haba. Tunaninta mafarkinta ko da yaushe ta baki ɗaya ne ya ji in za ka ga dinna mana. Na gani mana jibi kana nema ka lalace. Kullum muka je kaga wulakanci ne. Nuna ita ba ta so sai wannan ɗan garon matsayaci mara shi ka duba ga shi kazami amma shi take ta wannan abin nan wanda in yanzu aka ce zuwa wai ta ba halin auren gare ba amma in dai kuɗi in dai dukiya za ta san auren na da ko ne zan iya ɓatawa domin in same ta. To domin Allah ne dai shawarar da zan baka mu tsaya mu bi komi a hankali kuma ka san gaggawa aikin shaidan ne. Amma in baka manta ba fa mun yi wata magana da kai a can baya wanda nake ce maka mace da kake gani taliya ce yan murza duk yanda ka kai ga iya da fatta to sai ta caɓe. Ka manta? Wannan magana ta ta wasan da can ma ka haɗi kawai kallon kai ba ga ne wallahi su abin da ya yanzu aboki na gashi jibi yanda ka shiga wani hali. Kamar ba za ka gane ba. Ko ya ba zan gane ba. Kai kake cikin halin da nake ciki ko? Magana. To amma kai ke gaya man fa kai ba wata yarinyar da za ta yi duniyar nan magana ya kamata mu samu mafita mu nemi su mu samu zama kawai mu gani ne fita me ya kamata ni to sai dai mu ta addu'a amma in Allah ya yi rai sai na mallake ko ne zan bata dan Allah jikina dan Allah ji Allah dai ya mana mai kyau ni dai dama waje zan fita shine na ce bari in zo dai in ga halin da kake ciki dan gida ka san ba wanda ya san halin nan da kake ciki. Ni dai shawarar da zan baka ka rage tunani tsaya mu bi komai a hankali. Ni zan zo in fita. Amma wannan kwanta in huta. To ba matsala. Zan zo wajen. Manya manya alaika salam yarat yana yi ta ta yi ne faru yarat ya kamata ke fahimci irin su yadda nake miki wallahi har na kwanta ma da baki ɗaya ba na iya ko za ki kawai riga na saboda ta wallahi da sauran shi dan Allah ki haƙuri karɓi soyayya dan girman Allah wallahi ba zan iya rayuwa ba ke babu wanda ya san na kyau ba babu wasan na fito ma gida na tsoron gurin wallahi sai rai na ɓaci. To me damuwa na da wannan ka zo ka rusa min soyayya ta wanda na rage ina so a cikin raina ka zo ka samu mun samu matsala da shi ni amfani wannan soyayya na ce bana son ka bana son ka ya kamata ka haƙura ka fita daga harka ta. Allah kai da ke wani ki haɗu. Dan Allah ka kyale ni. Yarat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na wani na rasa ya aka so wani yare ta shiga zuciya na rasa ya aka so wani yare ta shiga zuciya tare da kuka sani ni ne naku a har kullum Moti photographer ina so muku bayani akan mu kamfanin mu ya fara ɗaukar sabon aiki wato cinematic video idan kana bukata a yi maka bidiyo na biki ne suna ne kawayawa ne dina ne haka dai event kowane irin event ko kuma ko a cikin studio idan ana ma hoto za mu iya maka bidiyo ga hoto ga bidiyo duk wanda kake bukata kai maza kai contacting din mu ka neme mu kamfanin mu na Moti photography in Allah yadda a dukkan nau'ika na taron siyasa da kowane irin taro duk inda kake za ka iya neman mu duk inda kake za mu zo a wannan lambobin wayan mu namu kamar haka 091 66
393769 ko kuma 09161579291. Nambobinmu ne, duk inda kake za mu zo insha Allah domin mu ga mun ma aikinka a cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Mun gode.